labarin sarƙa na uku, yaushe ne zan biya muku, al'umma ku saurara. Ga labarin sarƙa na uku, Mansira yau zai baku, al'umma ku saurara. To kun san mun tsaya a can, akan dattijan nan, tsohon da muka yi batun, goben ne za a rataye shi. Ni kaina na rikice, a zuciyata ina ta haushi, na zo gefensa cikin dare domin in masa rarrashi. Na same shi na ta bacci, na sa hannu na taɓa shi, na ya firgita sai ya tashi, ya ɗauka ma'aikatan ne. Na ce masa baba ɗanka ne, Mansira baƙon nan ne, baƙon mawaƙin nan ne, wanda dai ake tuhuma ne. Baba sai ya rungume ni ya ce Allah sarki zo zauna, dattijan yana ta kirma, Allah sarki baba. Ga labarin sarƙa na uku, Mansira yau zai baku, al'umma ku saurara. Baban nan da ya tashi a zaune, take sai ya fara hawaye, tausayin sa yadda da kama ni na ce baba ka daina hawaye, ka san kaddara ita in ta zo za ta sauka akan kowaye. Baba ya ce haƙun ne da akwai dalilin da nake hawaye, kaga dai dattijo ne ni, martaban tsufa na kiyaye, ban yi fyaɗe tun a yaro ba sai da ƙarfi na zai janye. Ga mata na ga 'ya'ya, ga iyaye suna a raye, wannan abun kunya da ake zargi na shine ya san hawaye. Ga labarin sarƙa na uku, Mansira yau zai baku, al'umma ku saurara. Anan na cewa baba kai haƙuri komai zai daidai, barwa Allah sarkin baiwa, dama shi ya san daidai. Ranar juma'a da ta waye, ina jiran kes ɗina ni dai, ga mata na bata nan, ta je bikin ƙanwarta a ran dai. Mama na kuma ranar ta cika 40 da rasuwa daidai, ga uba kuma bai raye, na san kun san wannan dai. To daga nan kuma ya aka yi, kwana biyu kenan na kai cif babu abincin da sun ka bani, amma lallai sun ci mutuncinka, Allah sarki zai saka. Ni mawaƙi ne kun san, sanan ina harkar komedi ma, to waye bai san Mansira Salmanu a fagen komedi ba. Da akwai komedin da na yi da kakin sojoji ba ƙarya, wai dan sun ganni da kaki, wai ne ɗan kinnafin ne, na ce musu wannan ne komedi ne, kinnafin ba aiki na ba, wai sai na kawo makamai na da nake harkar kinnafin. A take na fara hawaye, ban san wannan harka ba, anan suna dudduba wayata, suka nemo hoton one touch, shi ma ya sa kaki, domin a tare muka yi komedin ma, suka ce in kira shi ya zo, domin sai ya zo nan shi ma, suka bani waya na kira shi, one touch sai ya ɗauki himma, ya zo shi cikin Bauchi, to kuma har mun bar Bauchin ma, suka ce masa kawai ya koma, yanzu mun yi Abuja ne ma. Ga labarin sarƙa na uku, Mansira yau zai baku, al'umma ku saurara. Mansira on the mix.